kake bukata a wajena doctor? Dama sake bari na shiga rayuwa. Ana dole? Ana dai haƙuri. Idan mutum ya ƙi haƙura, za a mishi tilas ne? Ke dai zan miki tilas, saboda na san cewa kina so kuma ina son ki. Idan kika ƙi amincewa kuma zan bi miki ta hanyar da biki taɓa tunani. Za ma ka san yadda za ka yi ni idan ba haka ba wallahi sai na yi kace-kace da rayuwarka kamar yadda ka yi da ta. Ba zan iya rayuwa ba sai da ke zarran da ke. Idan ka ganni za ka hango alamu, jini da jijiya da so suka kamo, duk wanda baya son ka ma sai ya bar mu. Allah shi ne ya sanya so a tsakanin mu, ni ba ni yin wata soyayya sai dai kai, ta ko ina a cikin raina kai ka kai, kana da tausayi a rai ga kuma jin kai, na furta duk kalamai na domin kai, idan na ce ma da kai za na zauna, ka ce da ni da ke za na yau soyayya. Yai, an yi dace. Sunana Abba Bakaji. Ni ne Abba Bakaji. Rama wajen ki na zo. Dama baki daina kula wannan yaran ba. A hannu ka ganna an taho da ni ko kuma a ka ga baki na da alamun bulumboti tunda ni yaro ne. Idan baka bar wurin nan ba, idan ba sai na bazar da kai ba. Kai ƙarya kake sau. A lafiya da Allah ni nake yi a teɓar nan mota ce. Ko mu haɗa mu Susan. Allah. Wa na kama. Cika ni. Nura zoɓo ya zo ya kwace ka. Bana faɗa ran jama'a. Wallahi sai mun ci gaba. Bana faɗa. ya kika ji waye da waye nace so gaskiya na ji daɗi dan ba zan iya sai irin daɗin nan ba saboda ba a taɓa irin film a Hausa Kannywood irin film din Mansur ba kuma ya kasance ne shi a cikin film din na ji daɗi mutuƙa sosai babu abin da zan ce sai in ce Allah ya saka da alkhairi Allah ina mika gaisuwa ta ga sarki ubangida na Alinu masha Allah yace muna godiya ga adaka kan wannan kira zaki ga musu ga masoyanki nace ina musu fatan alkhairi ina fatan kuma Allah ya kai kowa gidansa lafiya amin amin tawa mun gode malama nace ni ma na gode